Gaskiya ne, ya yi fice sosai a yanda yake ƙona Kur'ani ya kuma taka Kur'ani ya wulaƙanta addinin Musulunci. Wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Salwan Momika, haifaffen ƙasan Iraki ne, iyayensa da kakanninsa musulmai ne, amma shi yanzu ya daina zama a ƙasan Iraki a inda ya koma zama a ƙasar Sweden. Komawansa ƙasar Sweden ya kasance ya bar addinin Musulunci ya koma addini da ya ga ya dace a gare shi. Haka dai bai ishe shi ba, sanda ya ci gaba da tozarta addinin Musulunci ta hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga cikin hanyoyin kuwa shine ya ɗauko Kur'ani ya sa masa wuta, kafin kuma ya sa ma Kur'ani wuta sai ya sanar da duniya cewa zai yi haka. A lokacin da 'yan jaridu sun taru, mutane sun taru a ƙasar Sweden ɗin kenan, kafin ya sa wa wannan Kur'anin wuta ya kuma ƙara taka Kur'ani kamar yadda kuke gani a wannan. Shi dai wannan bawan Allah jiya aka yi nasarar kashe shi, wanda ba a san waye ya kashe shi ba, an bi shi har gidansa aka harbe shi a ƙasar Sweden inda yake a zama. Allahu Akbar. Bawan Allah nan dai ya kasance wani mutum wanda a kowane lokaci in ka gan shi ka san wannan mutumin yana matukan adawa da addinin Musulunci. Sanadiyan haka kuwa Turawa sun san shi sosai, ya yi fice a duniya, wanda har ya sa Cyclopedia yanzu ta san da shi. In kai sacin ɗin sunansa, Cyclopedia za ta nuna maka shi ko waye ne, daga ina ya fito, ta dai tura maka duk wani abu da ya kamata ka sani a kansa. Shi dai wannan bawan Allah ɗan shekara 28 ne, kuma ya koma ga mahaliccinsa a inda zai je ya ci gaba da bayani a yanda ya fara. Allah ya sa mu dace.